tsakar gida wace zama na mata wace ne ta wuta ga miji take ta fi sara sama na ce kujerar tsakar gida wace zama na mata banda mai duwawu a ƙasa ƙasa kamar na kura wanda ya fi kowa shiga karanta a Kannywood Alhaji Rabiu Rikadawa, ladies and gentlemen, da kuma Alhaji Sheikh Malam Isa Muhammadu Alolo za su ainihin taimaka wurin taya ta karban wannan award.